Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyan Hamisu Breaker da Adam A Zango. Wannan waka da aka shirya za a fitar muku ita ba a samu an fitar da ita ba saboda akwai wasu 'yan abubuwa da suka faru na matsala da aka samu, so amma yanzu wannan mawaka sun shirya tsaf domin su fito muku da wannan waka. Complete din wakan ne mai kyau dinta, a shirye yadda ta fita, a tace, a tsaftace, a komai an riga an abin dinta. Ni na je na karɓi wakan da kaina, so an bani ita. In Allah da ku yi subscribe da liking da comment. Ga 'yar wakar kaɗan zan samu ku a gaba ku ji ta, so idan na samu na ɗora ta za ku samu za ku samu complete in wakan. Ina ganin da zuwa sati mai zuwa a cikin wannan tasha in Allah yarda. Wasu suna cewa wai rashin shiri ne da ba a yi, ko a'a duk ba haka bane ba, saboda mu dai to abin da sirri ne, amma yanzu kam dai komai yayi settling. Yanzu haka wakan na hannuna ma. Kin san da gardina, da gani kin san da kwari na, ni na ga daidai